أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai godiya online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So da zalika ina yi wa al'umma kowa da kowa barka da sallah. Hakika a yau insha Allah rabbi mun dan samu korafe na al'umma cewa sun ji malam yayi shiru kwana biyu lafiya tun kafin sallah zuwa bayan sallan nan sun ji malam yayi shiru. To kun san akwai ashkal kuma jiki da jini, akwai abubuwa da yawa da ake ta yi insha Allah. So alhamdulillah yau insha Allah rabbi za ku ji mu da ci gaba akan bayanai akan cututtuka na yau da kullun da suka zamto mutane ruwan dare. So kafin mu ci gaba insha Allah za mu amsa wata tambaya da muka ga an rubuto ta kuma tana da dama mutane da dama. A cikin bayanan nan da muke game da istimna'i, wani mai tambaya ko mace ce ta ce salamu alaikum, Allah ya kara malar lafiya, da Allah mijina baya iya kusanta ta ko sai dai ya ringa min wasa domin ba shi da ƙarfin da zai shige ni sai ya min istimna'i har in kawo. So da Allah malam shin akwai illa kan haka ko kuma shin shari'a yaya halaccin wannan? To alhamdulillah. So idan mun fahimci tambayar masu rubutu cewa akwai waɗanda suke ba sa iya gamsar da iyalansu sai dai su yi musu wasa da ɗan yatsa, ko mace ba za ta iya abin nan, ko mace tana da larura haka, duka irin waɗannan matsaloli kamar yadda mai tambaya ta yi. To wannan duk da mas'ala ce ta malamai, su ne za su yi bayani akan halaccin shi ko rashin halaccin shi, amma insha Allahu rabbi daidai gwargwado abin da muka sani a kai, muddan duk wasan da miji zai yi wa da matarsa an halatta kowane irin wasa ne muddan bai shige ta baya ba. Ma'ana abin da ake nufi ya neme ta dubura, duk da kun san an ce akwai kwanciya ma da ake yi ta baya. So amma ba a shiga mace ta kafar da shari'a ba ta yadda ba, akan shiga mace ta farjinta ne. So dukkanin wasa da ko kuma biyan bukata tsakanin ma'aurata, addini ma daman bai ce ka fada matarka haka kawai ba kaman jaki, har sai ka aika da ɗan saƙo ko kuma ka yi wasa da ita kamar yadda Allah ya faɗa. To alhamdulillah wannan wasa da mijinki yake miki shari'a a mahanga na malamai a ɓangaren addinin musulunci, wannan ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne mijinki wasa ya sa yatsa a gabanki ko dukkanin abin da ya danganci haka, muddan ba zai kuma cutar da ke ba. So nan ɓangaren masana kiwon lafiya abinda suka yi bayani game da wannan, idan har za a yi wasa da mace har za a kai ga hannu, to ya zama wajibi a tsabtace hannun kanshi, domin hannu kamar yadda mutane suka ce guba ne. Ko da kuɗi ya rike, akwai infection da suke yawo, akwai bacteria waɗanda suke yawo, akwai fungi irin su akwai wanda ake kira vulvovaginal, ina ga suna kiransu wa'annan fungi ko kuma bacterian, idan har mutum ya ɗauka a hannunsa, so idan mutum har akwai su in ya sa za ta iya cutuwa, to sai a kiyaye wajen tsaftace hannun kan shi kafin ga aikata. Sannan kuma malamai kamar yadda suka ce ba laifi ba ne, don haka a daidai gwargwado da siya saninmu da kuma mahanga na kiwon lafiya, abin da ake gudu
ya kasance mutum ya mai da shi ɗabi'atan kamar yadda ta ce mijinta ba zai iya gamsar da ita ko kuma baya iya ba shi da ƙarfi sai dai wannan wasan. To abin da ake so a nan wajen miji ya yi ƙoƙari ya je ya nemi magani, ya san musabbabin cutansa, kada ya dogara da wannan kawai da hannu, domin kaman Hausa yadda suka ce kama da wane ba ta wane, hannu ba zai zama kamar mai kama alƙalami ba. Don haka dole kowane abu da Allah kaga ya tsara shi akwai mazauninsa, duk yayin da aka saba mishi wajen amfani da shi a mazauninsa to ko da bukata za ta biya ba yadda aka so ba. Don haka abinda muke shawartan wannan magidanta da suke da irin wannan matsalan su yi kokarin neman magani, kar su ce mun bari kawai mun hakura. Keep trying, kai kokari ka ci gaba da gwadawa, tashi kai addu'a, ka roƙi Allah, domin musiba ne dan mutum idan har ba shi da lafiyan gaba ya zama mai rabin namiji. Akwai inda malaman fiqh ma suka ce to limanci ma ba zai yi ba idan har ba shi da lafiyan gaba, yana baya ne ba zai yi limanci ba, domin me akwai tasgaro a cikin halittarsa, so akwai tawaya kenan. Don haka ya zama wajibi mutum kada ya dogara da wannan, ya nemi magani domin ya samu lafiya, ya sauke haƙƙin wannan iyalinka da ka aje, ba wai kawai ka bata ci da sha bane shine, ya zama maka wajibi. Idan ci da sha ne ba za ka ɗauko ta daga gidansu ba, dole ne ka biya mata bukata daidai gwargwado. Sannan masu amfani, kada mutum ya zama abin yau da kullun kawai ko da yaushe sai dai a yi mai wasa ya zubar, shi kenan ba zai. Haka mace a dinga yi mata wasa ko da yaushe ba za a biya. Akwai inda ba za a taɓo ba, maimakon manin ta sauko ya fito sai ka ga cewa mai ya daskare a mararta. Daga nan ne ake fara samun wannan chronic infection wanda yake zama a mara, ya zama kamar gonorrhea, ya dinga wari yana bashi. A ɓangaren mata ana kiran shi yeast infection, shine bulbovaginal candidiasis din nan. Bulbovaginal candidiasis shine wannan bacterium da yake shiga through mai yeast infection da suke kira, wani abu zai dinga fita kaman madara mai wari mai bashi. Duka wannan wasan idan har mace bata samu biyan bukata ba yana jawo wannan, sai ka ga an samu wannan matsalan, kuma gaban ya dinga samun fitayin farin ruwa da sauransu, a dinga samun matsala. To haka namiji in ya kasance kawai ko da yaushe wannan wasan zame, to ba zai taba iya wa mace bukata ba. Duk da ana ta da'awan a dinga wasa, idan har ya kai ga an yi wasan da namiji ya kawo, to kuma ba zai iya kai, zai samu rauni. Wannan bayanin da muke so mu yi kenan a takaice. Wallahu a'lam, Allah ne masani. Abinda muka faɗa na kuskure, Allah Ubangiji don karancin ilimi, Allah Ubangiji ya yafe mana. Abinda kuma muka yi na daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wannan mas'ala ce ta malamai, duk da dai mu ɗalibai ne, muna dai kan karatun duka kowane fanni. Muka yi ƙoƙarin muka amsa wannan tambaya. Jama'a zan dakata a nan, kuma ga masu buƙatan magunguna insha Allahu rabbi duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani a takaice. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku huta lafiya.